السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه وعبده وعلى آله وصحبه ووفده. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، وجعل الموت راحة لنا من كل شر. أما بعد، wannan shine darasi na 15 a cikin littafin Maw'izatun Nisa, littafin Sheikh Abdurrazzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badr hafizahullahu ta'ala. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi qararul mar'ati wa qaruha. Qararul mar'ati wa qaruha, wato tabbatuwan mace da zamanta a gida shine kwanciyar hankalinta da samun natsuwanta. عليه إن النعمة علينا معاشر المسلمين والمنة عظيمة بالهداية لهذا الدين والصراط المستقيم. للي نئمة غريم كو نئم من دا الله سبحانه وتعالى يمنى نئمة دا الله يمنى مو مسلمي دا بيوا دا كوتا دا الله سبحانه وتعالى يمنى نشرير شرير دا موزوا غوانا الديني ببني إيماني شرير تد موزوا غوانا الديني دا كما تفركي مدي دي شي. إنه دين الله تبارك وتعالى، للي ون الدين الله سبحانه وتعالى الذي رضيه لعباده، وان الله يدون الدين يزاق من شيء أما تئم نبا ينسى ولا يرضى لهم دينا سواه. الله سبحانه وتعالى بي يدون الدين بيكم كربون الدين دا قبا ينسى إذن با الدين المسلم شبا. الله مرأوك كيف سوى اليوم أكملت لكم دينكم، أيو ناتكامك الديننا، وأتممت عليكم نعمتي سنة ناتكا مكو نئمومينا، ورضيت لكم الإسلام دينا سنة نازابا مكو نايردمكو الدين المسلم شي أمتين لأيان الدين. هاكم الله سبحانه وتعالى كتوى ومن يبتغي غير الإسلام دينا دو وان دي بونا الدين وان دبا الدين المسلم شي با يريك إيش أمتين تفركي أمتين الدين فلن يقبل منه الله تي وزاء كربادة غورين شبا وهو في الآخرة من الخاسرين. سنة الله رأينا تسنها سارغو الله كتريم ما ليت إنه الدين الذي أصلح الله به العقائد والأعمال والأخلاق. للي شوالنا الدين نمسلين تشيني الدين دا ألا يكوتتا يإنغنتا ينغرتا أئيروجي والعمال دا أيوكا والأخلاق دا كما نبيئو، وأصلح به ظاهر المرء وباطنه. دولنا الدين نمسلين تشيني الله سبحانه وتعالى يا كوتتا ciki daban dan adam. Wa zayyanahu bi jamali hadha ad-din wa kamalihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawata dan adam da wannan addini da kyawun wannan addini da kuma cikar wannan addini. Innahu ad-din alladhi man tamassaka bihi aflaha wa najah. Lalle addinin musulunci addini ne wanda duk wanda ya riko da wannan addinin ya tsira kuma ya rabauta. ومن تركه ترحلت عنه العقيدة السليمة والأعمال القويمة والأخلاق الفاضلة النبيلة. دو وندا يبر ونا الدين تو إن كان تتشير أكيدا كوب تتشير أكيدا نقر تتشير أكيدا دا أيوكا نقوري أيوكا وندا سكما دي دي تا أيوكا دي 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 تتن الأم أيوكا والأخلاق دا كوما لبيئو الفاضلة النبيلة ما سو شو ما سو درجة sun wofinta sun ne santa da shi kenan. Innahu ad-dinul qawim, lalle wannan shine addini wanda yake miƙaƙƙen addini. Was-sirat al-mustaqim, kuma shine hanyar Allah subhanahu wa ta'ala madaidaici. Alladhi la falaha wa la sa'adata lil-ibadi fi dunyahum wa ukhrahum illa bi tahqiqihi wal qiyam bihi. Wannan shine tafarki, shine hanya wanda bayi ba su da wata tsira, ba su da wani kwanciyar hankali da nutsuwa a nan duniyan da kuma lahiran su. Illa bi tahqiqi al-qiyam bihi, sai idan sun tsayu wurin ayyuka da bin wannan tabarkin na wannan addini. As-sirqu shi'aruhu, gaskiya shine taken wannan addini. Wal haqqu madaruhu, haka kuma wato gaskiya da mistaqiya da kasancewa shine haqiqanin al'amari, shine abinda wannan addinin ke kai komo akai. Al-adlu qiwamu, wal-adlu qiwamuhu, haka kuma adalci shine
tarakun wannan addini war rahmatu ruhuhu rahama ita ce ruhin wannan addini wal khairu qarinuhu alkhairi na tare da wannan addini was salah wal islah ghayatuhu wa qasduhu idan kana neman as salah nagartuwa wal islah da kyautatuwa ghayatuhu to lallai shine gaya shine target shine mission shine abinda wannan addini yake nufi yake so ya cimma shine gayan wannan addini kuma shine kasdin wannan addini fama a'zama hadha ad-din kai me yake wannan addini mafi kai wannan addini matukar girma wama ajalla an-ni'mata alaina bihi me yake girman ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na wannan addini falnahmadillaha rabbana ya ku ɗan uwa mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mahalicin mu ala an hadana li hadha ad-din akan shiryatar da mu da ya zuwa ga wannan addini waja'alana min ahlihi ya sanya mu mu abota wannan addinin wal nas'aluhu tabaraka wa ta'ala as-sabata alayhi ila al-mawat kuma kode yaushe mu dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan addini har mu mutu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu Allahumma ya muqallibal qulub ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك مالي ديتي لقد جاء هذا الدين القويم للي ونا الدين ميكك يازو بهداياته العظيمة يازو دا شرية شرية ما سيوا واندسكي العظيمة ما سيجرما وتوجيهاته السبيلة دكوما karantarwa da nosarwa wannan addini wanda suke datattu muslihan bil ibad wannan addini ya zo yana ne kyautata bayi wa muhaqqiqan lil falah yana kuma tabbatar da tsira da rabauta qati'an lidabiril fitni fitani wal fasad wannan addini ya zo domin ya yanke duk wani mabubbuga duk wani bangare duk wani guri da zai zama wato sos ko wuri na ainihin fitintunu da barna wa inna min tadabiri ad-din al-azima lalle yana daga cikin tsarin wannan addini masu girma tsare-tsaren wannan addini masu girma wa tawjihatul mubaraka da nusarwar wannan addini masu albarka tilka tawjihat allati ja'at fi kitabillahi jalla wa ala wa sunnati nabiyhi alayhi salatu wassalam mukhtassatan bil mar'a al-muslima yana daga cikin tsare-tsaren wannan addini masu girma da nusarwar wannan addini masu albarka karantarwa da umarni da ya zo a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka keɓanci almar'atul muslima mata musulma muhaqqiqatan laha fi tamassukiha bi tilka al-adabi wat tawjihati al-falah was-sa'ada was-siyana war-rif'a fi ad-dunya wal-akhirah wanda wa'annan karantarwa wa'annan tsare-tsare suna masu tabbatarwa da mace wacce ta riko da wannan ladibba da wannan karantarwa suna tabbatar mata da al-falah tsira was-sa'ada da jin dadi peace of mind happiness joy was-siyana da kariya war-rif'a da daukaka fi ad-dunya anan dunya wal-akhirah da kuma lahira wal-mar'atul muslima idza waffaqaha Allah jalla wa ala ita mace musulma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ita Allah ya datar da ni da ku baki daya wa sharaha sadraha ya kuma sharaha mata zuciyarta littamassuki bi adabil islam da riko da ainihin addinin musulunci da karantarwar addinin musulunci da ladabban addinin musulunci wa ahkamihi da hukuntan addini sa'idat wa salimat wannan baiwa Allah za ta ji dadi za ta samu sa'ada wa salimat kuma za ta kubuta wa salima aidan mujtama'uha min al-istikani biha haka kuma za ta kubuta ita a karan kanta sannan za ta kubutar da society din da take environment din da take al'umman da take ciki za ta kubutar da su daga fitintunu wanda ke da alaka da ita li anna almar'ata fitna domin ita mace fitina ce menene ma'anar fitina wato jarabawa ce bal qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ma sahha an
annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadi a cikin abin da ya inganta daga gare shi ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali min an-nisa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban bar wata fitina ba a bayana wacce ta fi cutar da maza irin mata mun karanta wannan hadisin a baya wa qala alaihi salatu wasalam haka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa ku ji tsoron duniya wattaqu an-nisa haka kuma ku ji tsoron mata fa inna awwala fitnati bani isra'il kanat fi an-nisa saboda lalle farkon jarabawa farkon fitina farkon bala'i na banu isra'il ya faru ne akan mata فالفتنه في النساء فتنه عظيمه وشديده ما لايتي دان هكا جرباوا دنگانه دا ماتا جرباوا تي مي گرما واتو فتنه تي مي گرما وشديده للغايه كوما تانا دا تسناني قوري دا گسكين گسكي وقد خافها وخشيها نبي الهدى والرحمه صلوات الله وسلامه عليه على امته النبي صلى الله عليه وسلم ياجي والامه شطورو annabin mu annabin shari'a annabin annabin rahama ya jiwa al'umma shi tsoran wannan fitinan waja'a al-islamu bi tawjihatin musaddada sannan wannan addini na musulunci ya zo da tsare-tsare wanda sun dace da tattun tsare-tsare wanda suke na daidai wa irshadatin azima da karantarwa da nusarwa masu girma idza akhadhat biha al-mar'a idan musulma mace ta yi riko da su salimat za ta kubuta وسلم مجتمعها من الافتكار بها سنن الامه da take ciki za su kubuta su ma daga fitinan wato fitinwa da ita kenan za ta kubutar innal wajiba ala almar'ati almuslima malan yace lalle wajibi abin da yake wajibi akan mace musulma an taqra alquran ta karanta alqurani wa ahadith ar-rasul alkarim ta karanta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ni daraja وتأخذ بتوجيهاته الواردة بالتوجيهات الواردة في الكتاب والسنة سننت رقودا كرنتر واد ونوسر واد توجيهات واندسكزو أتكل التامن الله لسنة من ذا الله صلى الله عليه وسلم مأخذ الجد والعزيمة دون تراخ أو تواني في رقودا سو رقو نا داجي واد ناشيوا da kuma azima da nuna cewa da gaske take duna tarahin ba tare da tayi sako ba autawanin ko kuma ta ja da baya fa inna fi tilka tawjihati salahaha wa sa'adataha fi dunyaha wa ukhraha saboda a cikin ruku da karantarwa wannan addinin da shiriyar wannan addinin akwai nagartuwanta da jin dadinta na duniya da kuma uwa uba lahira walamma تمرد بعض النساء على توجيهات الشر اي عند aka samu wasu matan sun kangare daga karantarwar da shari'a tai wa irshadati al-hakima da kuma tsare-tsaren wannan shari'a wanda suke cike da dimbin hikima wa qa'na wal iyad billah fi mahawi ar-razilati wa ma'alati al-halak sai suka fada Allah ka tsare mu ya tsare ku baki daya suka fada cikin duhu suka fada cikin rami na tozarci da kuma makoma na halaka wa kasirun minhunna ba'da khutuwatin tawilatin wa umrin madida am bainahu fil bu'd 'an shar'illah wa tawjihatihi mala yace da yawa daga cikin irin wa'annan matan da suka baude suka karkace daga karantawa alqur'ani suka fada cikin wannan halaka bayan khutuwatin tawila bayan shekaru ko bayan matakai masu tsawo wa lokaci mai tsawo umurin madid da shekaru da suka samu masu tsawo da suka gudanar da su akan saban Allah subhanahu wataala da nisantan tafarkin Allah subhanahu wataala da nisantan karantarwar addinin Allah a'lanna fi munasabatin katiratin fashalahunna bisabab zalika al-bu'd 'an qiyam al-islam wa adabihi sun bayyana sun shelanta wa duniya a wurare daban-daban faduwar da suka yi failure din da suka samu saboda nisantan karantarwar wannan addini na musulunci da kuma ladabban wannan addini akwai mata da yawa wanda a farkon al'amari tana kallon ita budurwa ce bismillah masha Allah Allah ya bata gashi ga farin fuska ga kyan hanci ga menene ga dirin jiki mai kyau ta dinga abin da take yi a kwana a tashi
bayan ta zo ta tsofar da kanta, ta lalata tarbiyyarta, ta tafiyar da budurcinta akan harkokin banza da wofi da saban Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma ta zo ta yi nadama, ta zo tana cizon ɗan yatsa, tana kaito ina ma da bata biye masu wance da su wance ba, yanzu gashi abin da take ji da shi gashin nan dai yanzu ya koma fari ya zube, duk wani abu da take ji da shi tudu da kwari na jikinta shi ma ya canza fasali, fatar jikinta ta yayya mutse, ta caccanza baki daya, abin da za wani zai kalla a fuskanta ko a wani bangare na jikinta ya ce abu ne mai kyau, yanzu duk ya canza. Sannan kuma ta zo ta bayanin fashal din da ta samu, cewa ga fa irin yanda aka rude ta gashi yanzu an kai ta ambaro, Allah ka tsare mu. Was-sa'idu man ista'adha bi ghayrihi, malai yace as-sa'id wanda yake mai farin ciki, wanda yake samun natsuwa da cin da kwanciyar hankali da jin dadi, shine wanda ya dawo izina ya dawo wa'azi ta hanyar waninsa. والشقي من اتعظ بغيره wanda kuma yake zama shaqi shine wanda ya dauki darasi daga wurin waninka, saboda ka ko dai ka dauki darasi daga wurin waninka ka samu sa'ada. Kin ga wata taji wannan tafarkin na lalacewa da tambadewa, amma kuma daga ƙarshe ƙarshen ta bai kyau ba, sai kika yi baya baya kika ce a'a Allah zan bi domin in samu yadan Allah in samu jin dadi a nan duniya da kuma lahira. Kaga wani ko ta ga wata ta baude wa tafarkin Allah subhanahu wataala tana ta sharholin ta, sai ta ga abun ya burge ta, ita ma sai ta bi, ta zo ta bi, ta zo ta samu wannan shakawa da ainihin tabewa, Allah ka tsare mu. Malai ta innal mar'ata innal muslimata indama tata'ammalu fi adabil islam, lalle musulma a lokacin da take ta'ammuli take tintintini take daukan izina game da ladabban wannan addini na musulunci wa tawjihatihi da kuma tsare-tsaren wannan addini da nosar wannan addini laha gare ta, la tara annaha takdilun laha wala taqyidun li hurriyatiha kama yaz'umuhu khusumul islami wa a'da'ud din, ba za ta taba gani ba in dai musulma ce, in ta tsaya ta yi nazari da kyau, musulma ta kware ta tsaya ta yi nazari da kyau game da ladabban wannan addini da nosarwan wannan addini gare ta, na sanya hijabi, na kamun kai, na kunya, na sanin ya kamata, na tsare jikinta, za ta fahimci cewa wannan abun ba wato ba cikas bane gare ta, ba kaidi bane ko wato kurkuku bane gare ta, ko kuma wani taqayyud ne, wani taqyid ne, wato wani taƙaita mata walwala ne na yancinta, ba haka bane. Kamar yanda maƙiyan musulunci masu faɗa da addinin musulunci da maƙiyan wannan addinin suke rayawa, ko da yaushe sai a ce a'a an ce ki sanya hijabi ne wannan domin a miki da baibayi, domin a kawo miki cikas a cikin rayuwanki, ba ki ganin wance yanda take ci gaba a cikin kariya ɗinta, gashi nan tana ta harkar fina-finanta, tana making millions, tana hawa flashy cars da wane ne da wane ne, ai ta zuga ta da wannan a nuna mata, amma ke yanzu an sa ki shiga ki sa hijabi yaushe za ki samu wannan? Yanzu ba ki ganin wance idan ta yi tweeting a Twitter ko ta yi posting a Facebook ko a Instagram ta sa wani abu za ta samu million of likes da comments? Wannan ya nuna tana da followers, tana da kaza, ita mata wannan pamfam ana nuna mata cewa addinin musulunci ya zo ne domin ya mata da baibayi, ya zame mata shamaki daga wato yancinta. Bal inna tawjihatil islam lil mar'atil muslimah tawjihatun takfulu lil mar'ati al hayatan nabila wal aish al hani ba'idan an akhtar al fitan wa masalik al inhilal wal inhiraf wal fasad, malai ce abun ba haka yake ba, ai karantarwa da nusarwan wannan addinin da tsare-tsaren wannan addini ga ƴa mata musulma tawjihatun ne, karantarwa ne wanda suke ba wa mace garantin rayuwa da daɗin rayuwa, rayuwa ta daraja, rayuwa ta jin daɗi, wanda wannan rayuwar tana nesanta ita wannan macen daga hatsarori na fitintunu
da kuma tafarkin tambadewa da wawa da lalacewa da bauɗewa daga hanyar Allah da kuma bauɗewa daga hanya ta kamala da daraja zuwa ga hanya ta fasadi wa indama ta'khudhu al-mar'a bi ta'limi al-islam a duk lokacin da mace take riko da addini da karantar wannan addini ta'ishu fi hayati al-waqari wal-kamal wal-jamal wal-iffa tana rayuwa rayuwa ta jin dadi rayuwa ta waqar ta samun natsuwa da kwanciyar hankali wal-kamal da kamala wal-jamal da kuma rayuwa ta mai kyau wal-iffa da kamun kai والحديث في بيان هذه التوجيهات يقول ما لنتي إذا زاي بياني جمادا حللا دائرن تارك أرن ونا الدين ديكاو ماشي زا قويسا وتو لي زماينا ديكاو لكن نقف مع هذا التوجيه العظيم أما برمت يا أكن ونا توجيه ونا كرنتروا نونا الدين نجرما زام داكتا أنا إن شاء الله تعالى في درس نقبل إن شاء الله تعالى في مرورة أبونا مكفدي دي الله بام لا دا وندا مكفدي الله سبحانه وتعالى ياتي من وندا من إيابكم الله سبحانه وتعالى إيامنا والله تعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم.